Labari na 55. Salati mai dubun albarka. Wani bawan Allah ne ya gamu da jarrabawa. Daman shi ɗan kasuwa ne, yana saye da sayarwa, sai aka jarabce shi da kariyar arziki da durƙushewar jari. Gashi kuma bashi ya taru mai yawa a kansa. Dole ta sa shi cin bashin wani attajiri marar uzuri wanda baya safsafci balle tausayi. Ya ari kuɗinsa wuri na gugar wuri har dirhami 5,000 da irin kuɗinsu na zamanin dauri. Da lokacin biya yayi kuma abin bai samu ba, sai attajirin ya kai shi ƙara wajen alƙali. Bai musanta kuɗin da ake bin sa ba, amma ya tabbatar ma alƙali cewa babu su kuma babu hanyar su. Don haka alƙali ya yanke masa hukuncin ɗauri na shekara 2 ko kuma hassar da kuɗin suka samu. Jin haka, wannan bawan Allah ya roƙi alƙali ya ba shi damar zuwa ya kimtsa gidansa kuma ya sanar da iyalansa a cikin kwana guda. Alƙali ya amince, ya ce amma ka zo da wanda zai karɓi belinka. Sai mutumin na ya kada baki ya ce, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam zai yi belina. Alƙali ya ce, kamar yaya? Ya ce, ka ba da belina kawai ga annabi. In ban kawo kaina ba gobe, ba ni cikin al'ummarsa. Alƙali ya yi nazari, jim kaɗan, sannan ya ce, ba komai, ka tafi mun ba da belinka ga annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Mutumin ya kama hanya ya tafiyarsa. Da ya isa gida, sai ya kwashe labarin duk abin da ya faru, ya faɗa ma matarsa. Sai matar ta ce, ashe kuwa tun da annabi ne aka bada belin mu, ya dace mu zauna mu yi ta masa salati har inda gari ya waye. Suka kuwa zauna bayan sallar isha suka yi ta salati ga annabi har inda bacci ya kwashe su. A cikin bacci sai wannan bawan Allah ya mafarkin annabi sallallahu alaihi wasallam yana ce masa, idan ka wayi gari ka je wurin sarki ka ce masa ya biya maka wannan bashin, shi kuma Allah zai yaye masa damuwar ranar alkiyama. Idan ya tambaye ka alama, ka ce na gaya maka kullum yana yi mun salati 1000, amma jiya ya kasa saboda bacci ya kwashe shi, amma fa Allah ya rubuta masa ladar aikin nan nasa cikakke kamar yadda ya saba yin sa. Da aka waye gari ya je wurin sarki ya isar da wannan sako, sai sarki ya yi farin ciki matuƙa da jin wannan batu, don ya haƙiƙance lallai da gaske ne ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin mafarki, kuma mafarkin annabi gaskiya ne. Nan take sarki ya sa aka kawo masa dirhami 5,000 na biyan bashi, sannan da wasu 5,000, sannan wasu 5,000 don ya yi jari albarkar wannan bishara da ya zo masa da ita. Wannan bawan Allah bai garzaya ko ina ba sai wurin alƙali. Da isarsa sai ya isko alƙali zaune yana jiransa, ya tarbe shi cikin murna ya ce, tun da safe kai nike jira, ga kuma dirhami 5,000 nan na baka ka biya bashin da ake binka, domin ban taɓa mafarkin annabi ba, sai a yau na yi shi albarkacinka, kuma ya gode min da na bashi belinka. Suka zauna suna jiran attajiri don ya zo a sallame shi. Jim kaɗan sai gashi ya iso cikin gaggawa da jakar kuɗi a hannunsa. Ya ce Allah ya daɗe ran alƙali, bashi dai da nake bin sa na yafe masa, sannan kuma ga wasu dirhami 5,000 nan albarkacin mafarkin annabi da na yi, ya nemi na yafe masa. Da haka wannan bawan Allah ya koma gida babu bashi a kansa, kuma ga wani sabon jari na dirhami 20,000 Allah ya bashi albarkacin salati. Babu shakka annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi gaskiya da ya ce ma wanda zai mayar da nafilarsa gaba ɗaya ta koma salati. Sai annabi ya ce masa, idan ka yi haka Allah zai yaye maka duk damuwarka, sannan ya yafe maka zunubanka. Darussa: salati maganin matsaloli ne mai yaye damuwa. Kada ka damu idan ka shiga wani wahala, duniya juyi ce. Wanda ya yaye damuwar ɗan uwansa, Allah zai yaye masa tasa. Da yawa lokutan da muke batawa, da mun cika su da salatin annabi, da mun yi riba.